Bahaushe ya ce da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu assalamu alaikum, za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Alhamis 4 ga watan Rajab shekarar 1447 wanda ya daidai da 25 ga watan Disamba shekarar 2025. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta taya al'ummar ƙasar murnar bikin Kirsimeti tare da kira ga jama'a musamman Kiristoci da su yi koyi da kyawawan halaye da ɗabi'u. Ministan Yaɗa Labarai da Wayar da Kai Muhammad Idris ne ya bayyana haka a wani saƙo da ya fitar, ya kuma yaba wa 'yan ƙasar bisa juriya da haƙuri da suke yi, inda ya jaddada ƙudurin gwamnatin na ci gaba da samar da tsaro da bunƙasa tattalin arziki. Wani bam ya fashe tare da hallaka mutane a masallacin Juma'a da ke gundumar Gamboro a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Lamarin ya faru da ƙarfe 6:10 na yammacin jiya Laraba a wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai. Masallata da dama ne suka rasu yayin da wasu da yawa suka jikkata. A nan kuma an yi jana'izar 'yan majalisar dokokin jihar Kano biyu da suka rasu a jiya Laraba. Ɗan majalisar dokokin jihar mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungwaggo, Honorable Aliyu Sa'adu Ungwaggo, da ɗan majalisa mai wakiltar birnin Honorable Sarki Aliyu Daneji sun rasu a jiya Laraba. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawan Dare ya buƙaci da a sake ɗaura ɗamara wajen yaƙi da 'yan ta'adda a jihar. Gwamnan, wanda sakataren gwamnatin jihar ya wakilta a wani rangadi kan tsaro a jihar na yini biyu, ya ce za su ƙara haɗa kai da ƙara ƙaimi da gwamnatin tarayya don ƙarfafa sha'anin tsaro a faɗin jihar. Wata gobara ta tashi a wani bene mai hawa 22 da ke titin Martins a jihar Legas. Sakataren Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa a jihar, Olufemi Oke, ya ce gobarar ta fara ne daga wani ofishi da ke hawa na 4, sai dai ba a kai ga gano dalilin tashinta ba. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu yini lafiya.